Productions. Sun ce ana ji da idaniya ban ji ya shiga gaibu ba. Ana ji da idaniya ban ji ya shiga gaibu ba. Beat Amjad Record. Nimar da kai gare mu ba mu san adadin ta ba. Kai ne ka ba mu zahiri ba a gaibu ba. Ka saka mana sanyi ma mu ba mu san za ka ba mu ba. Allah muna ta godiya da baka bar mu ba. Ka sanya mu mafi alkhairin dukkan ummatai. Malamin zamanin ga tamkar annabawan da suka tai, kuma duka annabawan da suka zo suka tai. Mu za mu musu shaida ba al'ummatansu ba. In su je mushi Jibril ya ja gaba su mai gaisuwar uba. Tuwai salati ke haskaka abin da duka nake faɗe, da abin da rayuwa ta jiya ta nan naɗe. Yau da gobe ma na san za bani na tankaɗe, abin da zahiri da ɓuya ba su san shi ba. Mamaki yana kure ni ina ji faduwa, wataran ina tafiya suna nemo gun zama. Ajabin abin da kudura ta shirya wa malama, la ilaha illallah wa billah ba mu san shi ba. Barni kai ni ka sallama ga uban talikai, barin kai da wanda annabawa ke kwantarwa da kai. Barni fada ta yanda ruhi na za ya kai, in ce abba na banu dan ban san ka ba. Aya fi bal na sali kana da su barin tausayi. Imanin da ya zo gabin ka za ka yi, ga wani bawa yana cikin wani yanayi. Na san zunubi ba za ya sa ka bar shi ba. Mutanen makara ya sani zanzari na zan tsallake, ina ta tunatinin yaushe ne za na wasake. In samu in dinga ayyukan hadara sake, mota in sama amini ta zaman uwa uba. Sunanin guyubin zuciya ta kama mai, burinta na gobe na danne na yau fiye da fiye. Da maza na samu sirrin nan na kai tsaye, wanda ma ka ba da shi in ba ga mai ganin ka ba. Dangantakar ciki da ruhi na ta zamo tamkar wanda rayuwa ta sa ta gamo. Suna ta buga ni gashi na kasa zama da mu, in kai musu magana ba za su ki su ji ka ba. Wallahi ina ji da tamkar zan haukace, don wata rana na kan fito titi binkice. Wai dan na san dukan ga wannan fadar kace, sai in ga garin mu wayashe ba Madina ba. Nisan ruwi yana sakan zafin zuciya, tazarar jiki da rayuwa ta na ban wuya. In ka kawo ni dab da kai zan daɗa godiya.
ta ba. Kukan zuciya yana bayyana na idaniya, wata na kan zamo kurum tamkar saniya. Kan da ruhi yayi gunji na kan wuce jiniya, kuma duwa kanka ne kawai ba ga waninka ba. Sa'adar raina da rayuwata na baka su, yanayin ado da zan yi dukai na ba wasu. Sallah azumi kai yadda duka so da su, ni dai na zama naka ba don wani abu ba. In zan kwanta na kan yi murna yau zan haɗu da wanda za ya kara mun in daɗu. In kai nauyi da rana sai in kuma kai hannu, rana da dare suna buga ni ba su bar ni ba. Banda mataimaki cikin abin sai dai in zato, ko kwanto haka na yakini du sun fito. Wanne idan ya zo na kan bi shi ne da to, ni dai buri kawai in je inda na sa gaba. Inni burina kawai ka karbe ni da zuciya, samun hannu ka kara min shaidar nasiya. Komai daɗin abin haka na komai wuya, ba dan canja a yanda ka umarce ni ba. In daidai da akasin hakan duk wani abu ne, mai aiwatar da wani aikin ku a bayyane. Yana asirul wujudi ni din maksuri ne, dora na abunka ba zai zama wani abu ba. Wallahi na san ka so ne daga zuciya, mai tarwatsa duka harufan masu tambaya. Ina mutu na sani hakan ne